Sunana Fatima Hussein Abbas a shekaru na 23. An haife ni ne a Jos wato Plateau, sannan kuma na taso ne a Abuja har na kai primary 2, sannan muka relocating zuwa Kaduna wanda na fara daga same primary 2 din na gama secondary school na IJMB da a Kaduna kafin na fara ND, yanzu currently ina HND1 a SLT Nuban Malik Polytechnic Zaria. Kamar yadda nake yawaita faɗi ma ƙawayena nake ce musu su ma character ne. I believe everyone is a character. Just few people ne kamar suke da rabon da za a biya su sannan kuma su ɗauke shi a matsayin sana'a. So abu ne da nake so, shi yasa like kamar abu da nake so ne, then I chased it and kuma Allah ya sa ina da rabo a ciki na samu.